ban baka labari baran nan wani gayi wai kai wayan bashi waya ta baka tattasa shi tun wani cire maka dan gura kai zai rena hankali ba a rena mu da shi waya muna yaran ile ba wani shege kai da kai a gwammaja aka ce bala hauro aka sa kai aka ce ka tsallaka ni da kai ba mun tsallaka ba tambula muka baka tsallaka limamin masallaci yana sallah muka yi kai daga a guje kai koga ni yasa Allah tare da bana tsoro kuwa in kana garin sai dan da mace ta haife ni ne ko wallahi baka sai haife ka ni tsoron ka ba wai yau kai da bawan Allah nan ne dadda tsaci nayi ai dalilin ne yasa na kuzo daga bursun daga san ka tangare haka tuba don ka tanga haka na wuro wallahi kace malaka bai haula ba san da kama dadda na yi ne ina asibiti ya Allah misali kai mun da ka ba su da ai kana kallon ka ba sana ta neman kai ka su kawai Allah ina tambaya mana Allah ya san ni ba wani shege Hey, what happened? ni ba wani shege a nan garin ku amma mu dai baki ne amma ka dan kara gaba can ga wata majalisa can ko za ka samu wanda ya sani shike zan iya tafiya kenan gaskiya dai ka dan ka je gaba kara tambaya ko amma ga wannan dai tunda nan zaka bi a dan rike ga wannan ana wannan alheri haka gaskiya ba zan wanda kai ba ni ne ilu kai ne dama kai alheri ina ga kaga ilu ai ni ne ilu hai dama ilu ni ne gaskiya ina nan baran baka kana wahala ba tun da gaskiya Roma No, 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 no. Ah, look at the top of his head.